an samu mutane da yawa, ƴan uwa da yawa da kusan suka yi rubdugo akan tambaya guda daya, sun ce suna bukatar shehi ya kara yin bayani akan matsayin dariƙa akan maganar salatul fati da alqur'ani mai girma. Ita salatul fati ta dukkanin musulmi ce, ba ta yin dariƙar ta jami'a ba ce kawai. Duk wani musulmi mumini to yana da alaƙa da salatul fati, saboda salatul fati za mu iya cewa zancen Allah ce, saboda an fitar da ita cikin alqur'ani, kuma daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ciro ta. Sahabbai daban-daban sun ciro salatul fati daga cikin alqur'ani. Hadisai mashahura irin na sayyidina Ali da manya-manyan bayan Allah suka yi ta wato ainihin saka su a littattafansu ta inganta daga manzon Allah. Saboda haka salatul fati wani salati ne daga cikin salatai na manzon Allah, mai girman daraja kamar yadda kowane salati yake da shi. Duk wani salati da isa salati a wajen Allah da annabi, salatul fati ya kai haka, kuma ya zarce kuma haka. Saboda haka wata baiwa ce ta Allah salatul fati, kuma mu tijanawa muna gode Allah da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya salatul fati tana cikin zikiran wuridinmu. Wannan girmamawa ce da Allah imana, don yan dariƙa suna da yawa. Wasu dariƙun da kuma dariƙu da ka sani na waliyan Allah da wannan baka sani ba, dukkaninsu daidai ne kuma daga manzon Allah suke. Amma wasu a dariƙunsu ba su samu annabi ya samu su da salatul fatiha ba, to mu kuma sai Allah ya sa a dariƙanmu da salatul fatiha. Saboda ka salatul fatiha salati ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya nufe shi da girmamawa, wannan Allah ya nufe shi da baiwarsa da faralarsa, yake liƙe masa, yake riƙe shi, yake yi. Kuma salatul fati yana da izini khasi, yana da izini ami. Izinin nan khasi wannan manzo ya washe wuta jana ake yi mana, har ta gangaro ake shiga na ɗariƙa, duk yana cikin keɓantattun izini. Izini ami kuma duk musulmi mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana da izinin ya karanta salatul fatihi. Har ma mulmu Sheikh Ahmadu Tijani yake cewa ku dinga laƙanawa ƴan uwanku musulmi salatul fatihi, su dinga karantawa. Mai karanta salatul fatihi ko guda ɗaya ne a rayuwarsa kullum, to zai mutu yana mumini, kuma ba zai bar lahira, ba zai bar duniya ba, sai Allah ya nuna masa matsayinsa a alƙiyama. Mai salatul fatihi ba ɗan indan lahira ba ne. Mai karanta salatul fatihi ɗan tabbas ɗin lahira ne. Duniya kuma tabbas ne za a fita daga duniya lafiya, za kuma a sadu da Allah lafiya. Dariƙa maganganu da yake a jawahirul ma'ani, abinda yake abin ciwo, masu maganganun su ce an ce kaza a jawahirul ma'ani, an ce kaza a jawahirul ma'ani. Masu adalcin cikinsu in ka kaɗaita da su za su gaya maka ma su ba su san ma jawahirul ma'anin ba, balle su karanta me yake ciki. Maganar da aka yake cewa an ce Shehu Tijani ya ce a jawahirul ma'ani salatul fati ta fi Qur'ani, babu wanda ya faɗi wannan, sai dai an san akwai yanke, akwai sharri, akwai sharri, akwai ɗan yanken magana. Kuma Shehu Tijani da yake babban waliyin Allah ne, magajin sirrorin manzon Allah ne, kuma malami ne, malami ne bi ma'anar karmar malam. Sai duk ta ko'ina Shehu Tijani sai ya zamanto cikin taimakon Allah da albarkar kakansa Annabi Muhammadu. Duk sharrin mai sharri sai ya buga ya bar Shehu Tijani, ba zai taɓa ba a shari'a ko a haƙiƙa. Shehu Tijani kangagge ne da kangewar Allah da kuma tsarewar manzon Allah. Sannan ga tsababin tarin ilimi,
duk wannan maganganu ne na fandararren da a yanzu ma sun daina zancen an ce jawahirul ma'ani kaza dan sun san ƙarya ne babu komai a cikin jawahirul ma'ani sai abin da Allah ya yarda da shi shari'ar Allah ta yarda da shi Shehu Tijjani magana yayi a jawahirul ma'ani akan farallar salatin annabi kowane iri cewa salatin annabi ka karanta shi kuma kullum ma ana faɗa kafin Shehu Tijjani malamai sun faɗa bayan Shehu Tijjani an faɗa yanzu mu ma kullum muna faɗa kowace hudu ba za mu yi ai muna ga ƴan uwa a dinga salati ga annabi shine tabbas komai da ka sani na ibada yuraddu wa yuqbal ana mai da shi ana iya karɓarsa duka abin da za ka yi baka da tabbas in za ka sauka alkur'ani dubu baka da tabbas an karɓa ko ba a karɓa ba kuma in ka shigar da wani abu da yake ɓata aiki za a iya mayar maka da shi Allah ya ce baya so kuma kai ma ka san haka shi yasa za ka ga da yawa mutane ko wuri ka samu mutum yana zaune yana yi sai ka sha Allah karɓa ba tabbas amma tabbas ɗin abin da yake karɓaɓɓe ba raddi ba juyarwa Shehu Tijjani ya gaya mana shi ne salati ga manzon Allah wanda idan mutum ya duba zai ga dalilai da yawa akan haka cewa inna salata ala rasulina Muhammad maqbulatun qada alla turaddu ko da wani irin hali kai in dai salati ga annabi ne to an karɓa babu raddi ba juyarwa to wannan ita ta sa ba Shehu Tijjani kaɗai ba duk sufaye masana Allah da suke neman samun garabasar duniya nan da lahira suke umarta mu mabiyansu da mu yawaita salati mu yawaita salati abin da ya shafi wato tabbas da yawan kuma wato ainihin ladan da ba adadi sai salati ga annabi kuma wannan wata daraja ce bata hukunta fifitaka ga alkur'ani ba wani abu ne sababu Allah tabaraka wa ta'ala da kansa ya ba wa salatin annabi saboda sansa da annabi bai ba wa qur'ani ba shine kawai kuma wannan abin yana nan da yawa a cikin musulunci yana nan da yawa tun daga kansa Allah aka dauko abin har zuwa kan ibada har zuwa kan salatin sai ka samu haka amma abin baya hukunta cewar abin nan ya fi wancan ba shi qur'ani ba abin da ya kai shi ma balle ya fi shi duk abin da za a yi wa Allah ba abin da ya kai alqur'ani ballantana ya fi shi ba a fin qur'ani ba a fin zancen Allah a gurin ibada ba ce ga wani salati da in ka yi wannan salatin ya fifice alqur'ani ba babu shi ba salatin da ya fifice alqur'ani abinda ba gane ba kenan amma yawan lada da yawan wasu daraja to salati ya fifice alqur'ani da yawa ba adadi a hankalinka ma an ka kirga za ka ga haka tunda mun sani gundarin maganar salati ga annabi Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana a harshen manzon Allah wanda ya masa salati ɗaya Allah zai masa goma to wanda ya masa goma Allah zai masa ɗari an ka ƙetara ɗaya ruwayar wanda ya masa ɗarin kuma Allah zai masa dubu wanda ya yi dubu ga annabi Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi da kafada za su shiga aljanna to waye san menene ladan salati ɗaya da Allah yi wa bawa lada dubu nawa ne a ciki akwai wanda ya san adadin ka san me Allah ya tanada na ni'ima a ciki wannan wani gaibin Allah ne dan tsananin tsabar yawansa da girmansa Allah kadai ne yake banci kansa da sanin girman abin ka gani yanzu cewar Allah tabaraka wa ta'ala zai maka salati in kai wa annabi salati to wannan kaga maganar daraja da yawan lada a nan gurin Allah kadai shi ya sani amma qur'ani bai da wannan in kuma da shi mutum ya kawo mana nassin da Allah ya ce in ka karanta aya daya
Allah zai ma aya 10. Al-Qur'ani ladan sa yana da iyaka. Idan mutum ya karanta Qur'ani ya cika sharuɗa, ba riya, ba jiyarwa, ba neman asani. Sannan duk abin da ka karanta na ayoyin Al-Qur'ani na amru da nahyu kana aiki da su. Shi ladan Qur'ani fa sai ka cika sharadi 48 din nan, da zaka ka 47 ba zaka samu ko lada ɗaya ba, Allah baya so. Wallahu la yuhibbul kha'inin. Idan ka karanta Qur'ani kana yin ha'inci da kai da wanda bai karanta, wanda bai karanta ba ya fi ka. Domin ha'inin la yuhibbul kha'inin nan, in kana ha'inci zagin da Allah ya yi masa ha'inci da ba zai ba su alheri ba ya same ka. Kuma mun ji manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce rubba qari'in wal qur'anu yal'anuhu. Da yawa mai karatu Qur'ani kuma yana tsine masa, yana la'antarsa. Ta shine wasu suka ce ni, inji wani sufi ya ce ni kuwa tunda na san halina ban gama cika ba, zan iya ma barin karanta Qur'anin ta karanta salati dan kar in gamu da la'antar Allah. To ka gani yanzu wannan shi salati kuma ba haka ba ne. Sannan maza Allah ya ce idan mutum ya cika sharuɗan komai ya yi normal, ba komai, kai karatun Allah ya karɓa, to duk harafi ɗaya kana da lada 10 an karɓa, tabbas ka yi nasara, ba ka da matsala. Duk harafi ɗaya kana da lada 10. To Qur'ani yana da sura 114. Ka je ka bi kowace sura ka kirge kalmominta, ayoyinta, harufanta. Insha Allah kana bubbuga yanzu za ka fitar da adadin total ɗin adadin harufan. Ko? To kowane harafi ɗaya a ƙaddara ka yi karatun Allah ya karɓa. A buga 10-10 su adadin harufan Qur'ani. Adadin zai fita ko ba zai fita ba? Ba ga adadin ba? Akwai wani da zai ce za a ƙara maka a kan wannan bayan wannan, manzo Allah ya faɗa? To salati kuma ba adadi. Ka taɓa jin wannan ya ce maka ka yi salati ga adadin ladanka? To wannan ladan ne salatul fati, ita ma ta same shi kuma ta samu wasu abubuwan da ya haura haka. Wannan hankali baya iya ganewa sai da imani. Saboda haka wanda bai da imani ya ce zai kuzo kansa cikin harkar masu imani, su ma masu imani sai da taimakon Allah. Duk wani ɗan ɗariƙa da ka sani, wallahi akwai abin da bai sani ba, ba zai ji ba na salatul fati sai dai an je lahira, saboda girman abin da ta tare. Saboda haka a daina kula zantuttukan waɗanda ba su gane ba, ko waɗanda ba su da rabo. Shehu Tijani malami ne, bai ce salatul fati ta fi Qur'ani ba, bai ma ce ta kai Qur'ani ba. Duk jawahirul ma'ani babu wannan. In ka koma ifadatul ahmadiyya na Shehu Dayyubu Sufiyani, shi ma zantuttukan Shehu Tijani tun daga harfin alif har zuwa ya, kalmomin Shehu Tijani, haraful hamzati, haraful ba'i, haraful ta'i har zuwa haraful ya'i, duk kalmomin Shehu Tijani ne, bayanansa ne. To a cikin wannan littafin Shehu ya yi wata magana a haraful hamza, ya ce iza samitun anni shay'an fazinuhu bi mizani shar, fa ma wafaqa fa khuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Shehu Hafiz al-Misri radiyallahu anhu yake bada yake sharhi akan wannan magana. Sai ya ce wata rana ne ana zaune a zawiya, sai wani daga sahabban Shehu Tijani ya kalli Shehu Tijani ya ce ya Shehu, shin yanzu ko a yi kusabu alaika, yadda kake salihin nan kake da gaske, za a iya maka ƙarya? Mai Shehu Tijani ya ce, sai ya ce na'am, za a iya yi min ƙarya, dan ya san an wa kakansa ma Muhammad. Sai ce amma wannan shi janyo wannan. Sai Shehu ce to amma idan kuka ji wani abu daga gare ni, ku auna shi da ma'aunin shari'a, in ya dace da shari'a ku ɗauki abun mai kyau ne,
amma in kuka ji wani abu daga wajena bai dace da shari'a ba ku jefar da shi ku bar shi yau da Allah wanda ya faɗi wannan ko da za a ce an ji wata mummunan magana da bata dace da shari'a ba daga wajensa zai yi laifi ya kubuta fa jahilci ne da rashin adalci da hasada da Allah ya yi wa shehu mu falala irin ta kakansa ake tsangwama amma shehu bai ce salatul fati idan kuma har wani mai idan ganin jawahiru da mu ba mu gano wannan ba dan tsananin so zai iya samu mu kasa gani shi kuma mai gani tsananin ki zai iya sa ya gano to in har ka gano wannan maganar to ta yi daidai a shari'a to batta ko ai babu sauran ba hayaniya idan kuma kana kokoncin salatul fatihi ko kwanaki ba mun magana ba kowa ya gani ya ji a duniya akwai kalma ɗaya da bamu faɗa ba da bata cikin salatul fatihi tun daga allahumma har izuwa azim wata kalmar ma Allah ya maimaita ta salatul fatihi tana cikin qur'ani shi sa kakkai fara da wannan yake cewa kar a karanta salatul fatihi idan mutun ya ce baya karanta salatul fatihi kace ƙarya kake kana karantawa idan kuma ka cika makin salatul fatihi baka karanta ta to ka daina karanta qur'ani amma in dai zaka karanta qur'ani ko izbi ɗaya ne sai ka karanta salatul fatihi dan akwai kalmomin salatul fatihi cikin alqur'ani daga nan take in kuma ka ce kai ruwaya kake so mai hadisi ne to hadisi ka nemi littafin Shehu Yusuf Nabhani Afral Salawat ala Sayyid Sadat zaka ga salatul fatihi inna ka rawaito ta daga sayyidina Ali karramallahu wajhahu idan ka koma ka dauko tafsir ibn Kasir zaka ga salatul fatihi inda ya fitar da ita daga sayyidina Ali da wasu sahabban daban-daban ma gundarin ainihin salatul fatihi a cikin suratul ahzab inna Allah yake fada inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima ya dinga bayanin salatai ina fada salatan da ake ta kawo su har yazo ya kawo salatul fatihi inna sayyidina Ali ya ciro shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan ka koma littafin da Shehu Jazuli Allah ya kara masa yarda Sharifi Kudubi mai dalailu in duk wancan sun ma nisa dojo ka koma dalailu ka gani zaka ga salatul fatihi ya fitar da ita idan ka koma sharhin dalailu madali'ul masarrati kowanne salati da imamul jazuli ya kawo sai da aka fitar da shi aka tabbatar da shi daga manzon Allah aka kawo salatul fatihi ya kawo ruwaya ta daga manzon Allah in aka je aka dubo wannan duka abu ne mai sauki kuma anan karshe ga littafin madarbul khayar ai mun kawo kowanne salati gurgudan wannan muka iya mun kawo salatul fatihi da waɗannan dun ruwayoyin daga inna aka ciro ta daga manzon Allah to saboda haka ina ganin maganar salatul fatihi wata farala ce ta Allah wanda ka gansu abokan salatul fatihi ka nemi albarkar su kawai kai kuma kai kokari iya kokarinka musulmi mai sallah wanda da Allah ɗaya ne annabi Muhammadu manzo ne shawarar da muke baka kai kokari ka zama ɗaya daga cikin makarantar salatul fatihi kafin ka bar duniya kawai me zai biyo baya wace riba ake samu zaka gani saboda haka a tsaya dai a yi ta karatu ba a yi ta jayayya ba a tsaya sosai a nutsu a gane abubuwa don kar a zo ana ta inda ranar da kuma za ta zo nan nadama ba za ta ba da fa'ida ba tana nan tafi insha Allah ma ba mu kammala karatu ba za ku ji salatul fatihi ɗaya bayan ɗaya daga cikin alqur'ani kana cewa ba ka karanta qur'ani salatul fatihi to dai na karanta qur'ani yawwa kuma in ka kalli salatul fatihi a ciki
in ba rashin arziki ba in ba rashin rabo ba shugaban wanda ya fara kago wannan lalata a ƙasa ma ya karanta mun gani yana cewa ai salatul fati mai kyau ce laifin ta dai daya ne dan me za a ba waye waka ba fati salati waye fi salatul fati salatul fatihi salatu muhammadul fatihi sallallahu alaihi wasallam saboda haka kowa ya gane ya natsu zamani ne yanzu ba na jayayya ba zamani ne yanzu ba na hayaniya ba zamani ne kawai na karatu da koyarwa na koya da ku kawai mutun ya tsaya ya karatu abinda ka fahimta ka fahimtar kai ma ka koyar kawai aiki kenan sai nace duk masu raddi raddi nan da waye duk a daina in ma mutum yana jin ya fahimci wani abu a matsala ta addini zai yi bayanin ta to yayi bayani don wasu su koya su gane su aikata Shehu Ibrahim ya ce maral inkar wa maral jawab kuma anan ya gaya mana cewa al yawmu amalun wa gadan jaza to ranar aiki kake yi kai bacci kai ta wasa kai hayaniya aka zo ba da rizal ka bulayi me zaka karba musulmi ya kamata mu farka sabanin fahimta ya daina ture ya daina jawo mana matsala har danganta kafirci yake ga masu karanta salatul fati kaga kafirta musulmi ka kafirtar da mumini hukuncin sa shine tabbata kafirci a kanka to me ya janyo haka Allah ya kara mana imani amin Allah ya bamu tafarkin daidai amin kuma muna roƙon Allah ubangiji wato ka wanzar da mu masoya manzo sallallahu alaihi wasallama kuma ya wanzar da mu mu ta karanta salatul fati amin har ranar mutuwar mu amin Allah ka sa ranar da za mu tashi ma kabarin mu muna karanta salatul fati amin ba magana muke wannan ta hukunci da hujja salatul fati amma wanda zamu yi maganar matsayin salatul fati a cikin salatai ko matsayinta wajen ibadu ko kuma matsayinta da dangantakar musulmi da karanta ta abinda ta tare to wallahi ranan mutun yana da inkari sai ya gudawa saboda abin sai imani lama da hala mashawar mutun salatul fati ka koma cikin wato shi littafin ifadatul ahmadiyya yana cewa salatul fatihi amruha amrun ilahiyyun la madhal fihi lil uquli lamarin salatul fatihi lamari ne kawai na Allah babu wata mashiga ga hankali inde ka matso da hankali wajen to ba za ka gane ba dan abin ya fi garban hankali za a iya irin abin na kwakwalwa ka ta fashe wata rana aka yi debate tsakanin kiristoci da musulmi a ingila sai musulmi suka ce qur'ani shine littafi na alkhairi shine littafi na zaman lafiya littafin da yake kawo aminci littafin da yake sa bayin da suka bi shi su tsira duniya su tsira lafiya sai suka ce bible ne wani kato ne je shirya shi aka yi tarjuma sai suka ce to aje a gwada akai inji a gwada a ga wanne ne mai mafi alkhairi da rayuwa wanda littafi ne wanda Allah ya yarda da shi wanda zai zama green light a duniya green light a lahira sai aka kai wani inji a ingila mala yana gaya mana Allah ya cikin sai ce da aka zo aka dora alqur'ani aka fara dora bible sai dan jojin engine duk suka kama jajawur dangeret sai aka ce a dauke aka dora qur'ani green line aka ce kun gani ko sai suka kuma ce to gaskiya so sai an kuma dorawa wannan ba gyara bane aka sake ma wani engine aka dora qur'ani green line aka kuma bashi yayi ta nuna danja zaman lafiya aka dora bible danja a dauke danja ba na push kai bindiga kamar bomb
gidan ma da aka ja kai wannan awon gaba daya awa ko nawane duk sai da yako ne to saboda haka salatai kuma ga manzon Allah suna da yawa amma da yawa mutane akwai abin da basu gane ba wato annabi shi da kankin kansa ake samun salatan a wajensa ba wai waliye shehu tijani ba shine yayi salati ba a ce salatul fati shi ma shehu tijani akwai salatan da Allah ya gangaro masa daga kakansa ya fitar da shi idan ka koma hadisai zaka ga daga manzon Allah abin yake imam al-jasuli ba dalail arami rijiya ma ya fada ya shiga yana dalail amma ya akai dalailu Allah ya karbe shi da muka zo muna duba ba salati daya a cikin dalailu dan mutun ya rike ba wani salati daya a dalailu wannan ba daga bakin annabi ya fita ba kuma kadan ne daga cikin wannan aka jin shi sa duk waliyai in ka gansu da salati daga annabi ne wanga harka ba mai iya ta sai annabi duk wanda ka gani a ciki dan imani ne da taya Allah to sai a ce mutum wani yayi salati ana daukan salati ana hatta Allahumma salli kauran salati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallam mu ne muke sa sayyidina amma shi manzo da yake koyarwa ce Allahumma salli ala Muhammadin sallam akwai kuma inda yazo da Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallam akwai inda yazo daga annabi Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam duk gashi nan ba a karatu dan Allah one by one an dau daya an ce salati ibrahimi shi kadai ne annabi ya fada ba haka bane shi ma babban salati ne daga bakin manzon Allah a karka salatin da yake cinkushe da tawaru'u manzon Allah ko to saboda haka kaga wannan salati daga manzon Allah ne salatul fatima daga manzon Allah ne idan mutum zai dau wani salati yace ya ki shi baya son sa to wanda kake ganin a ilimin ka da tunanin ka iya kadai shi kadai ne tal yazo daga annabi to shi ma ka bar shi hatta muga salati sallallahu alaika ya muhammad ba mutanen kauye da daddare suka samu manzo Allah ba ya rasulullahi muna so za mu tafi yace ba sai da safa ba a muna so ai mana izini za mu tafi ga dare sai manzo ya musu addu'a sai suka ce ya rasulullahi muna so ka gaya mana kaifiyar da za a yi a yi maka salati sai manzo Allah ya ce ku ce sallallahu alaika ya muhammad sallallahu alaika ya muhammad amma ya musulmana in suna garin su suka yi wannan sun ziyarce shi har muka samu wani izini da shi da jawara da ake hada shi an kai wannan daga Maulana Musa Ahmad Tijani kamar ka je ka ziyarci annabi ne kai da shi hayyan anta hayyan wa huwa hayyu duk wannan farala sai a yanke mana idan mutum ne zai yin datse wa kansa ya datse masa amma mu shehu ya ja mu man shiga ba gudu ba ja da baya salati ai ta tayi ko mu ta salatul fati yana da abin da ba kuma salatin da yake da shi sai mun zauna bin lalakara na ayar da kan mutane a daina hayaniya da yawa nakan ce mu ka san ba ma rifarafa ko ba mu damu ba wani ya ce muna wazi mun masa habaici oh mu takakkiya ma sai mai maka dan din mai wazin da ba a ce masa yayi habaici ba bai cika mai wazi ba shugaban masu wazi annabi Muhammad iya zaman sa maka haka haka ce amma an ji wata hudu ba a Madina sai an zo an ce yayi zagi yayi habaici don an maka habaici kai ma ka je kai mun habaicin mu ko sai ka gani ba barnar da ba a yi an yi shiru babu wata barna da ba a yi an yi shiru kuna ji mutane su bude baki su zagi salatul fati ko ba a zagi a ciki ba Allahumma ba sayyidina Muhammad ba shiru ake ba ko masu harkan nan a yi musu bayani su gane mana
ina mukaddama wa musamman mu tijanawa da komai ake jinginawa da shi saboda faralan mu saboda matsayin mu komai mu ne komai bace din mai fada da dan dariƙa ba ruwan duk wasu ma ba su san da wata dariƙa ba ma in ka ji ana rigima dan dariƙa tijaniya ce komai yan dariƙa in kafire ne yan dariƙa yan bid'a yan dariƙa ka gani kuma ɗan ɗariƙa duk mai cewa ɗan ɗariƙan nan ba wata ɗariƙar da yake hangowa ba wacce yake nufi sai mun gode amma mu ko mun zauna me muke yi sai rigima da juna da cin juna kamar gaiwa ga mutanen nan namu ne ƴan uwanmu ne a ganar da su ma har su gane ai wani laifin namu ne namu zauna mai ta shehinta muna cin kaji muna shan ac wannan aikin ai ba na zama ba ne aka shewa tijjani ko aka shewa ibrahim ne ai za a ganar da mutane izinin kafin a gama karatu a gudunmawar da ɗarfin sufaya suka ba wajen yaɗa addinin musulmi a nan ƙasar hausa to tunda da sufaye ne komai su ne da wata gida ba ta fi shekara 40 ba har yanzu ina ba ta kai ba daga yace siri kuma daga yace siri aka fara harkan nan ko aka zauna aka sa ido kowa ta kama yake shi shehi ne ko kuma babansa shehi ne yana zauna kawai a ce bayan gida ma ga sunan mai a zo a gaya musu ku zo a gaya muku gaskiya ai duk wani dan iska kafin a ce masa ya zo ya fara wannan harkar ya sani babansa dan ɗariƙa ne idan ku har an ci sa'a akwai yaro da yake kan hanyar wata hanya mara kyau ubansa ma yake kan wannan hanyar to an zaka kan Qur'ani zan dafa kakansa bai bi wannan hanyar ba kuma yaron yaro ne amma duk yaron da aka haife shi ya kai shekaru na ya kai ya kusa kaiwa 40 ka gan shi maganar ta babansa dan ɗariƙa ne na gani kalewa ake maka samu wani yana lalata yana zagin magabata yana zagin ɗariƙa ba sai a kirawo shi ma a gaya maka ka kuma babanka ma wane ɗariƙa kaza yake ya bar duniya kakanka ma da shi muke wazifa in ka kuma kaci gidanku wannan gashin banza ne mu aske mu zane ka amma an kyale nassa amma lillahi wa rasulihi in ana yi wa muminai bayani za su gane amma duk an bar wannan ba shi bane ɗariƙa girma ne da jin isa ni ne sai mu kuma ba wanda ba a zagi an yi shiru lungu-lungu gida-gida duk mun sani lillahi lazi ana zagan mana sabon annabi wacce tafasu ce a fili kuke ji ana zagin sayyidina abubakar ana zagin sayyida aisha ana zagin kuma sayyidina umar da sauran sahabbai kuma ana jinginuwa ce tijjaniya ko duk an yi shiru wannan wani irin addini ne ko wace irin ɗariƙa ce ko wani irin rayuwa ne ya zagi ubanka ne aka zagi babba amma sahabban annabi duk ba su isa a kare su ba kaga duk wannan tafiya ce da ake yi wacce ba za ta kai mu ko ina ba kisa kullum nake cewa ayat da Allah ce alaikum anfusakum uta zo mana kowa la yardukum man dalla iza hatadaitu bari zaki sayyida aisha ce wa ba ta da karatu wai duk hadisan ƙarya ne nace to matar annabin mu ba ta da karatu matar ubanka tana da uwarka kenan ko idan mutum ya ce sayyida aisha ba ta da karatu to uwarka tana da karatu matar annabinka ba ta da karatu amma matar ubanka tana da karatu ka zagi uban mutum ma a'a duk wannan an kyale saboda haka kowa ya rike charminsa ya ta wazifa kuma wazifa ba za ta gamsar ba sai an tsaya tsayin daka an bulla dubban ɗariƙa an kiyaye shari'a an haɗa da haƙiƙa tafiyar ta kyau sannan duk abin da ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya muna nashi to hukuncin ba ƙarami ba ne zai bayi zuwa fitarsa daga da'ira abin duk da ya inganta daga annabi an gama
don ko saboda haka ya kamata mu dinga kokari muna tsayawa akan inda ya kamata kuma mu dinga yin insafi muna yin adalci ko yan izala in ana da bayanin da aka yi musu wasu su da yawa za su dawo dan dan cashancin ba gada suka yi ba dai na ga wani mai gemu dan izala dan uwanka ne dan ubansa abokin da'iran mu ne ba wanda za ka ki kuma din namu ne shi sa kaga mu a da'iran mu ba kafirtarwa mun san duk ɗan uwan mu ne musulmi idan dai bata ya samu bawa Allah ya dawo da kowa kan tafarkin annabi Allah ya ba mu shari'a tunda kaga a da'iran musulunci ba zagi ba kushe sai tsayawa amma ka sani akwai kariya da kange mutuncin manzon Allah shi kuma mutuncin annabi da yake da mutuncin sahabbansa da mutuncin ƴaƴan gidansa kana taba da ka taba shi saboda haka rayuwa ta zama ana yin ta wata irin kifafiya ko kuma mutum ka shakkawa za ka ji ga aiki gabanmu ga maguzawa an kyale su suna maguzancinsu har yau Kano gefen nan a cikin muke da maguzawa amma muna cikin gari ana ta rigima karɓar kuɗi ana ta kai kawo ana ta zagin juna ana ta hayaniya kuma an tashi a ce eh shek kar ka yarda wallahi wannan kalmar ta canja Allah ka ba mu dacewa na ƙara annabi daraja ba mu ikon bi mu dai muna nan tsaye Allah ka bar mu da annabi kuma Allah ya ƙara wa sahabbansa da ƴaƴan gidansa yarda shehunmu shehu Tijjani Hatimul Auliyai Allah ya ƙara masa karama ba ni in ce ni ba Tijjani ba ne a baka ko wazifar ba a samun yi zama ma a yi wazifar gagarar wasu take mun an tashi mu ne kamar gadon gadon ɗariƙa ne in za a ba da tarihi mutum sai in dai ta Tijjaniya ce in za mu ba da tarihin ya aka yi Tijjaniyar ma ta zo ƙasar za mu ware rana don ba gado ba ne da gado ne da wasu ne za su ce ta mu ce mun gaji to ɗariƙa ta mai yi ce kawai kana wazifa kana bin ladubban kana ganin daraja abun to shikenan kai ne dan wazifa kai ne na shehu Tijjani ko da iyayenmu suka zama manya-manya a cikin lamarin ai ɗariƙa suka rike ladubban suka rike Allah kuma ya girmama su da albarkacin ɗariƙar yawa to saboda haka kowa ya rike da kyau Allah ya ba mu dacewa